بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau bakwai ga watan Ramadan, hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara ta 1439, wanda yayi daidai da 23 ga watan Mei a shekara ta 2018 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsiri. Kamar yadda muka saba, za mu tashi a aya ta 260 daga cikin suratul Baqara. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta. Qala قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن، قال بلى ولكن ليطمئن قلبي، قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعلهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. الله سبحانه وتعالى يقول أتنا روبك قلوبك شندا شما النبي إبراهيم عليه السلام يقول يا الله يا أبنجي فنونا من يا يكي رايا متتو. Allah ya ce ba kai imani ba ne, ya ce a na yi imani don dai zuciyata ta ƙara samun nutsuwa. Allah ya ce to ka ɗauki tsuntsaye guda hudu, sannan ka jawo su zuwa gare ka, ko ka yayyanka su, sannan ka sanya kowane sashi na wannan tsuntsaye a kan ɗaya daga cikin duwatsu, sannan sai ka kira su. Za su zo maka suna masu sauri, ba tanda kafafunsu suna tantakowa suna sauri. Ka sani lallai Allah subhanahu wa ta'ala magwaye ne, Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wannan ayar tana ƙara tuna mana watan ikon Allah da isan shi cikin halitta da tada. Dan dai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake halitta a farko, to ai tadawa ya fi masa sauki, kamar yadda Uzairu ya nemi a tada masa. Ai tadawa abu mai sauki ne, halitta a farko. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi samawati wal ardi wa huwa al-'azizul hakim. Ko ai halitta a dawo da shi ya fi sauki akan halitta na farko. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana kisan annabi Ibrahim alayhi salam. Shi ma annabi Ibrahim anan malamai suka ce idan aka lura da siyakin tambayansa da na Uzairu, za a ga shi tambayansa ya fi wa Allah ladabi. Uzairu ya zo wucewa ne a wukan ladhi marra ala qaryatin bayya khawiyatun ala wurushi, ya qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha. Anna yuhyi hadhihi Allah, ya Allah yake tada wannan bayan ta mutu, bayan su mutu, ko ku zai tada wannan alƙaryan ko ku waɗannan mutanen bayan mutuwarsu. Amma shi annabi Ibrahim ba tambayan yayi kaifiya yaya Allah yake ba, a'a cewa ya Allah nuna mun, na san zaka iya, dama shi ma Uzairu bai kokontan iyawa, na san kuma kana da hanyoyin da zaka tada. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amma ni ma ya Allah ina san in sanya ake.
na farko kenan sura ga tambayar sa yafi ladabi ta hanyar da aka ga aka yi magana da Allah subhanahu wataala wajen nema ne nabiyu kuma ya kaddamar da sunan Allah a farko rabbi arini shi kuma zai annabi yi hadhi Allah yace da saboda haka kuma da san Allah subhanahu wataala gurgudan ladabi Allah yana da kishi kwarai muna yawan fadin wannan ko Allah yana da kishi lokacin da annabi Musa ya ce wannan sandar sa ne yana dogara da ita ya zo ganawa da Allah ya ce wai sanda ce kuma yana dogara da ita sai Allah ya ce yadda sandar ya za ka zo wajen Allah abin dogaran abin jinginan dukkan halitta sannan ka ce sandar ka kana dogara da ita wa ma tilka bi yaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahshu biha ala ghanami wa li biha ma'arib umra sai ka ce alkiha qala alki ya Musa saboda a wajen Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ne kishi a garin sa shi yasa aka ce annabi Musa alaihi salam lokacin da yake magana da Haziru yace satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra didda yace insha Allah amma kasancewa ya sifanta kansa shi kadai da hakurin tun a karo na farko ya kasa sabanin annabi Isma'il alaihi salam yace ya abatu almatu man satajiduni insha Allah min as-sabirin so wannan ladabin nasa yasa to bi haka Allah subhanahu wataala yake salladabi tare da hadaran sa yake salladabi tare da hadaran manzon sa bayan Allah sun ce saboda sunan as-sabiru na hakika sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam annabi Musa ce wanda yayi satajin insha Allah sabiran to sai Allah yayi wa manzon Allah kishi yaya annabi Musa zai ce insha Allah sabiran shi kanshi alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya kamata ya jingina kansa dai cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wallahu alim annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah Allah ka nuna mun yaya kake sada an yi maganganu da yawa akan dalili misali al-Fakhrazi ya kawo kauli ina gani har wajen 12 kan menene yasa annabi Ibrahim amma dai daga cikin aqwal din an ce saboda jayayyen da wancan namarudu sarki yayi da annabi Ibrahim ne alaihi salam sai annabi Ibrahim ya ce wannan ya Allah jahili ne bai san yaya me ake nufi da rayawa ba so daga ya Allah nuna musu ya kake rayawa alam tara ila allazi hajja ibrahim fi rabbi yana ta'u lawul mulka in can iskala ibrahim rabbi allazi huwa yuju to sai yayi wannan abin da yayi na safsafa to sai annabi Ibrahim ya ce ya Allah nuna musu ba su san me ake nufi da rayawa ba sun dauka kawai a zo mutumin da aka yanke hukuncin kisa a barshi shine rayawa so da haka sai ya roka amma ba dan bai sani ba ko bai imani bai yarda da cewa Allah subhanahu wataala wa hasha lillahi annabi Ibrahim alaihi salam shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Abu Huraira yake cewa na sa hakku bi shakki bi Ibrahim ko isqala rabbi arini kayfa tuhi al-mauta wa rahimallahu lutan faqad kana yawi ila ruknin shadid walau makastu fi sijni walau labistu fi sijni ma labita yusuf la ajabtu adabiya yace inda annabi ibrahim shakka yayi wannan kuma wani islubi ne na ladabi dan a kore yuyuwan shakka ba dan a faɗi yuyuwan samuwan shakka a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam inda za a ce annabi Ibrahim alaihi salam shakka yayi to ai mu muka bi shi cancanta da a ce mun yi shakka saboda haka lallai ba shakka yayi ba ke wannan uslubi ne na hikima na larabci ba yana nufin cewa a ce to shikenan mu za mu iya yin shakka shi ba zai shakka ko annabi Ibrahim ya fi mu ko makamantan wannan ko kadan ba haka bane ana dai kore tunda dai kun san ni ba zan shakka ba to haka annabi Ibrahim alaihi salam ba zai shakka ba annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kayfa tuhi al-mauta malamai suke cewa kwatankwacin wannan kwatankwacin mutum ya zo ya sami gini da gini an yi gini ya yi kyau sai ya ce ka ya ce mu injiniya wai ya aka yi ne ka tsayar da wannan fila din kaga ai filan ya san cewa injiniya ya tsayar da fila ya san fila ya tsaya amma yana mamaki yana so ya ga tafasil din dalla dalla yanda ake domin akwai abin da ake cewa ilmul yaqin akwai abin da ake cewa aidul yaqin wani lokaci ma za a yi wucewa a wasu abubuwa a sami haqqul yaqin to duk yadda yaqinin mutum ya kai a matsayin ilmul yaqin bai kai yaqinin sa a matsayin aidul yaqin sura ka anan annabi Ibrahim alaihi salam yana
neman ya wuce saboda kulla da isansa wajen Allah ya wuce makamin ilmin yaqini ne zuwa makamin ainin yaqini a cikin lamarin yanda ake raya mutunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi tambaya baka yi imani bane dai da tabbatar wa halitta imanin annabi Ibrahim qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'in al-qalbi qala fa khudh arba'atan min at-tayr sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan kin tsaye guda an yi ta maganganu kan menene sun tsayen nan malamai dai isyadar kala kala ba su ce da dawi su ne da hankaka da zakara da tantabara duka dai wannan abubuwa ne kokarin malamai ne babu wani nassi wanda yace ga nan sun tsaye dai kawai aka ce ya dauka guda hudu fasurruhunna ilayka idan aka ce sar yana da ma'ana biyu kuma malamai sun yi sabani zuwa ga wannan ma'anan guda biyu. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya tafi akan surruhunna ilayka ana nufin ka yayyanka su ka daddatsa su kai gunduwa da naman su mafi yawan malamai sun tafi akan fasurruhunna ilayka ana nufin ka jawo su zuwa gare ka. To kaga akwai abu da yawa da aka bari idan aka ce ka jawo su zuwa gare ka ma'ana bayan ka jawo su ka yayyanka su ka gunduwa da su sannan aka ce sannan ka daura kowane sashi har hada naman su da jinin da gashin da naman da kashi ka caccakuɗa sannan ka rika ɗiba ka ɗibi wannan ka aje a wancan dutsen ka ɗibi wannan ka aje a wancan dutsen don su zama nesa da juna. Malamai suka ce wannan ga alama bayan zuwan annabi Ibrahim Sham domin a Babila garinsa na asali ba duwatsu saboda haka amma daga baya ya koma Sham din kila a can Sham din ne wannan abin ya faru. Wallahu a'lam. Maj'al ala kulli jabalin minkum juz'an sannan ka ɗibi kowane sashi ka sa akan kowane dutse tumadduhunna sannan sai ka kira su ya'ti naka sa'ya za su zo maka suna masu gaggawa ba tan da kafa ba da kuffike ba dan ka gansu da kyau kowa ma ya gansu da kyau dan kar a ce sun cakuɗe ko ya zama suna tafiya suka zo dan in sun tashi ne suka zo ba kowa zai gane wannan tsuntsun shine wannan ko wannan shine wannan. Wa'alam anna Allah azizun kuma lalle ka sani Allah mai waya ne kuma mai hikima ne kuma mai iko ne. Nan shine fassara mafi shahara da malamai suke amma wasu malamai sun ce a'a ai ba yayyankawa yi ko da yake al-Imam al-Bukhari ya ce Abu Muslim ne kadai ya tafi zuwa ga wannan kauyen amma a wannan zamanin ma an samu wasu malamai irin Rashid Ridha mai tafsirin al-Mana sun tafi zuwa ga wannan kaulin saboda babu wani karina a cikin ayan qarara banda maj'al ala kulli jabalin min kulli juz'an banda wannan juz'an din da aka ambata wanda yake bayanin wannan cewa ai kawo tsaye a yayyanka su da sauransu da aka suka ce a'a abinda aka yi shine an yi masa umurni ne da ya nemo tsuntsaye guda uku daban-daban na jeji ya jawo su ciki ya sabar da su da shi su saba da shi sannan sai ya sake su ya bar su a wasu wurare a kan duwatsu to sannan ya kira su bayan sun saba da shi ya ga za su zo wajen shi ko ba za su zo ba. To idan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci bayi tun a cikin azalat tun a cikin awalimul amri aka zo awalimul khalqi aka zo a alamul ijad wannan duniya na samu wannan suka zo suka zama samu buga su to dan Allah ya kira su dawo dan sun mutu in ya kira su dawo zuwa ga asalin su wannan wani abu ne mai wahala a tasawurin wadannan malaman abinda suka fahimta amma dai wannan ya saba da abinda jamhurin malamai ko a ce kusan ma ijma'in su suka tafi akan shi kuma kamar yanda muka ce a waj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an waj'al a arini kaifatu min mauta qala alam shukr qala bala walakin yamma inna qalbi qala fa qul arba'atan min al-khayr fasuhunna ilayka kum maj'an ala kulli jabalin minhunna juz'an kum maj'uhunna ya'ti naka sa'ya watan ya saba da maganar cewa a daddaura kowanne sashi akan wani a dutse daban sannan a kira su an ce annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya yayyanka su din ya caccakuɗa
ya daddaura to sai ya rike kawunan a hannunsa saboda haka sai ya kira su in ya kira kowanne sun so in ya zo sai ya mika masa kan da ba nashi ba sai ya ja baya in aka mika masa kansa sai ya hade da kansa sai ya tashi haka dai suka tayi har dukan su suka tashi da ikon Allah subhanahu wataala duka wannan dai abu ne wanda Allah yayi cikin ikon sa da isan sa wallahi a'lam na مثل الذين ينفقون أموالا في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سماوات في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف من يشاء الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الله سبحانه وتعالى يجب أن يكون في جيروة يدوك ينسب الله أحيانيا الله وتنبتن حبة واتو إذي دن هزي دن فارحي هكا aka shuka ta sai ta haifar da watan zangarniya guda bakwai ko wace ɗaya kuma a ciki akwai kwaya shine habba din ko akwai kwaya guda 100 a ciki kuma Allah yana lullinkawa wanda ya so Allah mai yarwatawa ne kuma masani wannan ayar da ayoyin da za su zo a bayan ta ayoyi ne da suke magana akan ciyarwa dan Allah kuma sun kalli watan falsafan taimakon juna a cikin ginin dan adam sun kara da abinda dukkan tsare-tsaren duniya misali tsarin kominisanci ko gurguzu ya zo da tsarin a haɗu a yi abu tare ishrakiya komai a rika rabawa daidai gwargwadon yawan bukatar mutum da sauransu da makamantan wannan wanda a zahiri za a ga yayi kama da adalci amma bai girmama kokari watan abin da ake cewa bambance-bambance na ɗaiɗaiku ba individual differences bai girmama kokarin ɗaiɗaikun mutane ba wani yana da baiwa wani zai raya dare wani zai tashi ya aiki wani ba zai aiki irin nashi ba ya maida mutane duka kamar injuna saboda haka a ƙarshe sai ya lalace inda a zahiri ga shi kamar ya tausaya wa mai rauni to amma bai girmama kokarin mai kokari ba kuma wanda yake wani kokari na musamman saboda haka wanda yake kokari na musamman da ya ga haka sai ya ce to ni ma bari in shantake shi kenan in yi daidai kokari irin na waɗancan jiya mun yi bayanin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake girmama kokarin bayi cikin tasirin arziki wajen abin da zai yanka masu na bada zakka tsarin jari hujja shi ma tsari ne da ya zo ya girmama kokarin mutane to amma kuma sai bai lura da cewa akwai wani wanda ba gajiyawansa ba ne ƙaddara ce dukan mu nan kowa da yake nan wajen ya san cewa lokacin da kila yake primary akwai wani wanda shi bai bi shi kokari ba bai bi shi himma ba bai bi shi zuwa makaranta da wuri ba amma Allah subhanahu wataala shi ya kai shi inda bai kai wancan ba yanzu idan wajen sana'a ne kuke kasuwa akwai wanda baka fi shi buɗe kati da wuri ba baka fi shi dadewa a kanti ba baka fi shi iya magana wajen iqna'i wajen yarda da customer ba amma kuma Allah subhanahu wataala da ikon sa ya ɗaukaka ka ya bar shi kila dan acaba kai kuma kila ya maida kai director dukkanin Allah ne akwai wasu abubuwa kuma wanda suke faruwa wanda in da ba su to da za a ce ikon Allah ba shi kenan kawai da abin da kai shi za ka samu in ba kai ba za ka samu to ina kuma ikon Allah yake shigowa ina mu'jiza ina yin Allah wanda ya wuce lissafi da dabaran bawa kuma yake zuwa to shi sai bai dauki itibarin wannan to la kishi ma sai ikhfaki wajen kyautata wa mabukata sai ya ce amma da yar sai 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 cikin shi kenan masu hali a sanya musu haraji ko ko ayi abubuwa na taimako wanda su masu hali za su yi su ba da kuɗi daga haradun kiyonsu ana taimakawa marasu hali to amma wannan kuma sai ya zama ya haifar da mutuwar zuciya
da rauni cikin marasu halin din sannan kuma masalin da suka yan haifar musu dabara idan mutum ya san cewa zai biya haraji naira miliyan 10 ga gwamnati to shikenan bari shi ya je ya gode foundation din akan kansa sai ya maida harajin a foundation din sa sai ya ce wa gwamnati ya biya a foundation din sa misali amma kudin sai ya juya yi wani abu da ran shi yake so ya zama dai an shigar da soyayyen rayuka saboda ba tsari ne da addini ya aje addinin musulunci kuma shi ba wai kawai cewa ya a taimaki ne rauni ba a'a har a taimake shi kuma kuma addini bai yadda a jarra hamashair din sa ba bai yadda a taba zuciyar sa ba shine abin da zamu ga alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yunfiquna ma anfaqu mannan wala adha لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى يكاد يزعم سنا غوري إن سنباير كاد يزعم سنا شوتر وكوان إن النوع غوري أو شوتر وهم الله بيدعي با الله بيدعي با سورة الله هنا كاري ووانا مبقى عشان حيث إنسان هر أجيكي ينهي جزاء باشي تو أما كما wannan bayana ne addinin musulunci ya ayyada almajirai shikenan kawai mutum da karfin sa da lafiyar sa ya fara yawo yana tasawul wato yana bara yana neman a taimake shi sawabun muna yawan magana akan wannan sawabun barana wanda a zahiri talakawa ne na mai baran naira 100,000 da naira 500 da naira 200 ko kuwa baran manya ne mai baran naira miliyan da miliyan 100,000 duk dai bara mutum ya abbala tsakatin da Allah ya bashi ya wato ya wofintar da baiwan da Allah ya yi masa na iya nema wa kansa ya koma roko to addini bai yadda da wannan addini bai yadda shi ba dan haka ba wai da ake shajja a mutane kan kuje ku rika bayarwa ba yana nufin shikenan cewa mutane su kuma masu rauni su koma ba su da aiki sai mika hannu a basu kaga dole ne al'ummar musulmi mu kirkire hanyoyi sannan in ka lissa mutane a layi guda 1000 masu bara insha Allah zaka sami 800 ko 900 in aka ce ai tsere ma sai sun wuce mai basu dan lafiya amma suna nan su zo suna mika hannu suna bara kuma ka hukuma da attajirai da abubuwa ana ta yin cibiyoyi na koyon sana'a da koyon dogaro da kai ba za su je su koyi sana'a su koyi dogaro da kai su koyi yin makansu wani abu komin kankantansa ba a su gummace su rika mika hannunsu suna cewa a basu shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin jerin wannan ayoyin a can gaba yake cewa to irin waɗannan ba su wake ne bi a ba bayan ji ya gama yace ana so a ba talakawa ne waɗanda suna cikin talauci amma sun boye talaucinsu ba su bayyanawa suna yin kaman ma su masu arziki ne lil fuqara'i allazina unziru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf tarikum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa ba su tambayar mutane saboda kawaici saboda kana kai saboda wata duk da kuma a wani waje daban Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana lisaili wal ma'ruf saboda wannan kuma ba yana nufin shikenan shi kuma wanda ya rasa yanda zai yi zai mutu da yunwa shi ma kada ya tambaya ba a'a darura za ta iya iljai mutum ya kai zuwa ga tambaya amma tambaya ba wai ka'ida ce ba wai asali ne a cikin addini shikenan mu addinin mu in ka zo ko garin Abuja ne yanzu ba inda za ka je hankalinka ya tashi kaga mutane da lafiyarsu da ƙarfinsu sun cika mabarata ko ta ina da ƙarfinsu da lafiyarsu a lokacin da za su iya su sana'a su samar da kansu sai ka zo gefen masallaci sai ka ce masallacin nan aka ce a rika kamar shari'ar masallaci ta ce a rika bara shari'ar masallaci ba ta ce ai bara ba sai ga wanda ba yanda zai wato bara hali ne na ƙarshe rauni na lafiya na kasa ta kama mutum ba yanda zai yi ko rauni na ibnu sabili ya nemi sana'a ya rasa ko rauni na shekaru sun riske shi ba wanda zai kula da shi ya tsufan da ba zai yi aiki ba wato gajiyawa ne
shine abin da zai sa mutum ya tashi ya miƙa hannu ya ce a bashi daga addinin musulunci ya shajja a taimaka ya shajja a yi sadaka amma ba irin yanda yanzu yanda muke sadaka galiban taimakon tasawul yake yana taimakawa mutane mutuwan zuciya ne a koma bara yana taimakawa mutuwan zuciya da a ce za mu ce to shikenan bana mu kulle gate din national mosque a dauki lissafin duk mabukatan da ke ciki wanda suka zo bana to shikenan kowa a fadinsa ya fadi sana'an da yake so yayi amma kar a ƙara ganin shi bane a nemi jarin da za a bashi mai 5,000 mai 10,000 mai 2,000 amma koya masa sana'ar misali nake yi a matsayin tasawur amma kar a ƙara ganinsa bane ya je ya rike to amma wannan rayuwar sai ta sa mutane sai ka ga mutum da wayar naira 10,000 ya zo wajen ka yana roƙonka wallahi shi ibn sabili ne ya rasa yadda zai yi ba ya da hanyar komawa garinsu ya zo ba ya da yadda zai yi sai da wayar ya shiga mota mana wani ta masa dole sai ya rike waya ko mutum a kansa da hular 2,000 amma yana ce masa wallahi ba abin da zai ci ya sa hular a kasuwa ya ci abinci shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya masa shi a haƙƙinsa ko da an yahtadiba ahadukum khayrul lawm an yas'ala an-nasa a'tahu aw manahu saboda haka ka je ka yi askare ka yi itaci ka zo ka kasa ka saida yafi maka ka je kana roƙon mutane saboda haka gaskiya ne wannan ayoyin suna umurni da sadaka suna umurni da taimako amma a lokaci ɗaya kuma ba ana umurni da zuciya ta mutu shikenan wanda shi kuma ake ba ya zama ba ya da aiki sai miƙa hannu da Allah a taimake shi ga kuma nau'o'in sana'a mabambanta mafi yawan su kuma irin waɗannan ba dan ba sana'an da za su je su yi bane a'a sai dai ya raina wancan sana'an ya za a yi kamar sa a ce ya je ya dago amma zai sa wankan keri da ya zo kofar gidan Alhaji ya zauna yana jiran yana raruka wannan ba illa bane ya za a yi kamar sa a ganshi yana tura baro wannan illa ne a ganshi yana tura baro amma ba illa bane ya je ya zauna yana fara yana roƙon a bashi wanda duka waɗannan ƙananan sana'o'i yanzu haka a kotun jiha ana ta magana a ƙasar nan cewa wani akan kansa ya zaɓi ya taimaka wa mutane da ƙananan sana'o'i na tura baro da yankan da dai ƙananan sana'o'i ya zama abin zargi amma mutumin da yake jera mutane a kofar gida ya ba su naira 10,000 ko 5,500 ko 2,000 shi abin sha'awa ne wanda kuma wannan 5,000 abin da take koyawa ƙara kutuwan zuciya ne domin 5,000 da aka bashi ta kyauta insha Allah yana fita zai je ya tare mai balanku ya ci na 1,000 ko 500 saboda sauki ya samu amma mai baran da aka bashi jarin 10,000 ya tura bawo da wahala ya je ya ci injomin 1,500 da wahala saboda ya san wahalan da ya yi ya sami wannan kuɗi saboda dole ne ku koya wa mutane hanyoyin sana'o'i da za su dogara da kansu ko kaɗan ba abin kama ba ne ka ɗauki baro ko ka tura ka sai da doya ko ka ɗauki kaya a kasuwa ka sami abin da za ka ci wanda ya fika wajen Allah ya yi haka sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana halifan musulmi ran da aka yi masa mubaya a halifa ranar ya fito da kallayen shi zai je kasuwa talla halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda dole mu fahimci waɗannan abubuwan da kyau kada mu raina sana'a ko min ƙanƙantansa roƙo hannun ƙarshe mataki na ƙarshe mutanen ku Allah ya saka musu da alkhairi a tajirai da yawan su suna da zukata masu kyau suna taimako suna aikata alkhairi amma kasancewan fannin yanayin yadda ya kamata a aikata alkhairin har yanzu ba mu gama gwanan cewa a ciki ba shi ma sai ya zama baya magance talaucin matalauta kamin ta kamar yadda muka ce mun tsare waɗannan mabukata da kun ce dole sai dai su koyi sana'a idan ga wani da wani da wani cikin Ramadan gaba ɗaya ibadan kamar yadda malam wani ibadan shi yin tafsiri ne malam wani ibadan shi tahajjudi ne kai kuma saboda wannan infaqin da ake cewa mazal da zinin ki kula amwalahu fi sabilillah ai kaga a wani wuri manzal ladhi yuqridu Allah qardan hasana aka ce
a wani wuri ya ayyuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum akace saboda haka nan an ambaci kudi amma a wasu wurare ba dole sai kudi ba manzon allazi yuqridullaha ba zai ba wa allah rance saboda haka in kai mota ka iya to shikenan cikin ramadana ka zo a je wajen koyon mota misali nake yi da motar ka ka bada awa biyu ka koyar da mutane biyu ko uku ko huɗu ko goma a ramadana in tuka mota in kai sana'an takalmi ka iya ka zo a baka shago a masallaci ka kaba a hada ka da mutane goma kafin ramadan ya kare ka kai tahrijin su sai iya hada takalmi ko da awa biyu kake ba su a rana kai ma ka yi infaqi fi sabilillah ka bada kana ciki dan ba wani wanda ya fita daga cikin wannan umurni na manzon Allah sai kullullah qadar hasana kowa yana da dan abin da zai iya baiwa Allah subhanahu wa ta'ala ba wai sai kudi kawai kai kowanne abu ka iya ka so kai ma ka bada inda muna da watan sincerity yanda ya kamata to da zahirin barace barace da yayi yawa a cikin nahiyar al'ummar musulmi musamman da zamu iya yin abin da zamu yi a kan shi amma mun dauka shi yasa wasu suna cewa kuma wannan gaskiya ne shi ma yana cikin abin da ya kamata a shajja'a lallai almabukaci ba a ce kar a bashi taimako ba saboda kamar yadda na faɗa zai yiwu yana cikin halin da dole sai dai taimakon ka yake bukata amma mu shajja a baiwa masu ƙananan sana'o'i taimakon mu shi kaga mutum yana saida mangoro akan hanya akan sa ko yana saida doya akan hanya akan sa kana da naira 500 zaka bada sadaka ka bashi ka sai na 10,000 kana son ka ƙara masa 1,000 ko 2,000 dan jarin sai ƙaru kai masa saboda zaka shajja'a mutane akan neman ƙananan sana'o'in da za su dogara da kansu wannan dai duka magana ne da malamai da jagorori suna yawan yi amma muna buƙatar mu zauna da gaske mu nufi gyaran da gaske mu tabbatar mutane an sa su a cikin yanda za su iya wato koyon hanyoyin da za su dogara da kansu dan ba da kuɗi ne kadai hanyar taimakon mutane mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'a wata nan masu ciyar da dukiyar su dan Allah Allah ya ce kamar kwaya ce za a shuka ta kaga lokacin da ka zo ka sami kwayan nan kana bukata dan in gudu da yana kila kwaya misali mu ce guda 500 kana bukatar shi kila dan ka nika ka ci amma ka daure ka kici ka bai wa kasa dan fatan bayan wata biyu ko uku ko huɗu kasa ta baka linkin sadai ko 700 to idan har zaka bai wa kasa ita kuma kasa in ta karba sai ta rubar ma ya rube gaba daya ya zama bai da amfani ko da ka bude ba za ka ciro ba ka ci ba kafin ta iya dawo maka da linkin sadai to idan ka bai wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda haka wannan shi yasa aka ce wani hadisi ne Ibn Hibban yana cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rabbi zid ummati sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to manzon ladzi yuqridullaha qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adafan katira sai ya ce ya rabbi zid ummati sai ya ce to inna ma huwa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab fala kulli halin dai wato gurgudan hannun da ka saka ajiyanka ko ka saka jarinka to gurgudan albarkan hannun to gurgudan yawan abin da za ka samu wanda ya saka jarinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala to babu shakka zai fasa da yawa kuma ko a duniya in ka lura gurgudan dadewan shuka a kasa gurgudan yawan abin da yake bayarwa abin da in aka shuka a kwana 5 ko 6 ko wata 1 zai fito za ga abin da za a samu bai kai yawan abin da sai wata 2 ko 3 ba shi ma wannan kila bai kai yawan na shekara ba shi ma wannan bai kai yawan na shekaru ba watan gurgudan dadewan da zai yi gurgudan yawan mahsul din da ake zato a iya samu in ka shuka masara za ka cire masara kan kila guda 100 daga kwara daya kwara 100 ko 200 ko 300 amma in ka shuka mangoro ka hakura ta shekara 3-5 kila zaka cire mangoro dubbai ko asharatul alam a tsawon rayuwa dan mene dan yawan hakurin ka to haka wanda ya bayar a wajen Allah subhanahu wataala gurgudan dadewan wannan watan hakurin shi da cewa ya bayar a nan duniya yana jiran Allah ya bashi a lahira
to Allah subhanahu wataala zai lullunta masa wannan abin a ranar da yake bukata. Sannan baiwar Allah ga mai bayarwa kala biyu, akwai mafi yawan baiwa ɗan adam ya ka kallon al-minhajul ijabiyya, amma minha kala biyu ne, akwai al-minhajul ijabiyya, akwai al-minhajul salbiyya, wato akwai kyauta ta ga ta zahiri an baka naira 100,000, an baka miliyan 1 gashi kana gani, an baka mota, an baka gida, wannan sunanta al-minhajul ijabiyya. To akwai al-minhajul salbiyya, ita ma tana nan Allah yana wa masu yi ganshi ba tare da sun sani ba, shine kawar da tsautsayi. Allah ya baka miliyan 5 amma ya jarabce ka da ciwon da zai ci maka duk miliyan 4, ko ya jarabce ka da ɗan da zai sace miliyan 4, ko ya jarabce ka da gobara da zai kona miliyan 4 a ciki, shi kuma wancan Allah ya bashi miliyan 1 ya bashi ɗan da zai ƙara juya masa wannan miliyan 1 ta zama 1 da rabi, bai bashi ciwon da zai ci mashi ko kwabo ko ya ciwon ma in an jarabce shi da shi, wanda kila bayan gida za a kewaya a tutu ko wasu ganyayyaki a wanke a dafa a ruwa a sha a warke, misali. To kaga wannan Allah ya yi masa minha salbiya, watan ya yi mashi kyauta ta raba shi da jaraba, raba shi da asara, wanda ita ma babbar kyauta ce. Wasu Allah zai ba su dukiya ga tanan da yawa, amma ya ɗauro wa dukiyar na lurori masu yawa, suna ga dukiyar ana gani ga laluran da ya fi ƙarfin dukiyar, yana ci ana gani shi cikin hutu, shi yana ana talakawa na ganin da suna sha'awar shi, yana ganin talakawa yana sha'awar su. Wani kuma Allah zai ba shi ɗan daidai gwargwado, yana ciyarwa ɗan daidai gwargwado, shi yasa aka ce sadaka tana kore bala'i, domin tana haifar da minha salbiya. Lokacin da ka bayar dan Allah, sai Allah ya toshe kofan cutuwa, nau'o'i, asarori da abubuwa da yawa da zai yi musu riski wannan dukiyar naka, zai yi musu riske ka kai kanka, zai yi musu riski masoyanka da sauransu, sai Allah subhanahu wataala ya rufe ma mutum yuwuwan faruwar waɗannan. Wannan duka daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wataala yake sakawa mai bayarwa ne, bayan kwanciyar hankali da kawar da hassadan mutane da abubuwa da yawa da Allah yake azurta shi da shi. To kuma waɗannan duka ƙari, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un 'alim. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله سبحانه وتعالى يقول الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ولن يسكي تشير دوكيون سدون الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى سنن باس دي بيان أمين يسكي تشير دون الله غوري وشوتر لهم أجرهم عند ربهم za su sami ladansu yana nan wajen Allah cikakke, wala khawfun alaihim kuma babu tsoro a kansu, wala hum yahzanuna kuma ba su tattare da bakin ciki. An ce wannan ayan ta sauka akan sayyidina Uthman radiyallahu anhu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shanja akan tajhizu jeshi da Uthman, ya je ya kawo dinari 1000 ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauka yana juyawa, yana sa hannu a ciki yana juyawa, yana ma garrabna afana ma amila ba'da al-yawm, yace wani abu kuma da Usman zai yi yau bayan yau ko menene ba zai cutar da shi ba, shi an nada takaddansa aiki inda zai ma aikata mummunan aiki, to wannan mummunan aikin ba zai cutar da shi, Allah ya riga ya karbe shi. Da akwai irin waɗannan bayan da in Allah ya riga ya karbe su, ko da za su saban Allah, Allah zai rubuta shi a matsayin biyayya, akwai, amma ba za su saban ba, ba za su fara
su yi ba sai ma dai su ƙara himma cikin biyayya ga Allah ko hadisin Bukhari da Muslim na ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sayyiduna Hatib ibn Abi Balta'a wanda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana shirin zai kai harin yaki garin Makka ya dauki wasika ya rubuta wa mutanen Makka cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nan zuwa zai yake ku manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aike su sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajha ya aike su suka je suka karbo wasikar a wajen tsohuwar da aka aika da wasikar dogon kissa a karshe dai wani daga cikin sahabbai ya rasulullahi kai mu umumi in yanke kanshi yace a'a yace ai ya je Badr wasika bai rubuta wa kafirai ga manzon Allah nan zuwa ku shiga ga manzon Allah nan zuwa ya kawo aka ce ya rasulullahi kai umumi a sare kansa yace ai ya je Badr وما أدراك أن عز الله الطلاع على أهل بدر فقال افعلوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم. يجي ويجي يا مدد إلا أن ياكل بمتانا بدر كبار يمسو وما ياكل يسو ما حكى من حكى يفارو ياكل بمتانا بدر كبار يا يجي ويجي يا دوك أبين دوك سونا رجانا يا كيو دوك أبين دوك كيف زي تشتت دوكوبا كل يكي سيدنا هذا أنا بايعين يدن من يمنا فوشي يا يدن رونين زوشيا da wasu dalilai na rashin fahimtar ka'idojin da ke tattare da wato fitan yakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da abin da ya tattare da wannan to dai shi ma sayyidina Uthman radiyallahu anhu haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi akan shi ma darrabna afana ma amila ba'da yawmi lokacin da ya kawo wannan aka ce saboda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke wannan ayar saboda shi mutum ne mai yawan ciyarwa dan Allah kuma mai ladabi ga wanda yake baiwa yana bayarwa yana ladabi ga wanda yake baiwa ba yadda gori ko domin duk mutumin da zai ba mutum wai malamai suke cewa in ka ji mutum yana cewa dan adam butulu ne ni fa nayi masa kaza ni fa nayi masa kaza amma ji abin da yayi mu to suka ce dama abin da ya kamata yayi maka kenan dama abin da ya kamata yayi maka kenan saboda kai ma ka saba wa Allah atba'ta ma anfaqta mannan wa adha domin ka bashi ka koma kana gori to tunda kai gori to abin da ya dace shi kuma ya butuci amma da ka san shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala saboda karrama almajir Allah saboda girmama shi mai roƙo da kare masa mutuncinsa kaman yadda muke faɗi waɗannan ayoyi suna kare haƙƙin mai bara ne ayoyi ne suka zo kadan su kare haƙƙin mabukaci ko ba zan ce mai bara ba amma mai bara in yana cikin bukata da sa'il wal mahrum in ya zama mai baran na gaskiya ne ba mai baran sana'a ba wanda mun riga mun yi bayani gwaggwado a kansa sun sauka ne dan su kare haƙƙin shi kar a yi masa gori kar a cutar da shi dan an bashi kuma a cutar da shi a daga masa murya ko a yi masa tsawa balle wai har a sa gudala ana dukan sa wai dan su layi kar a yi masa gori kar a gaya masa magana mare daɗi dan za a bashi ai masa murmushi qaulul ma'ruf wa maghfira khairun min sadaqatin yatba'uha adha to sannan kuma kare akan wannan Allah yace kar ka bashi hannu da hannu ba ni ni in bashi man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ba ni ni zan karba sai in mika masa dan kar ma ka bashi kai masa gori to da ga in kaga ka ba almajiri kudi to ka san ba shi ka baiwa ba Allah ka ba dan in zaka iya gori to kai wa Allah Allah ka baiwa kuma zaka sami abin da ka bayar a wajen Allah a jiya ne kuma dama a ce abin da ka bayar zaka samu ina ba da misalin wannan da wani mutum ne wallahi madarul a'la sai ya zo ya sami matalauta matalauta ba su da komai almajirai a ce shi kuma attajiri ne bilioniya sai ya dauki wannan sai ya gina mashi babban supermarket sai ya dauki wannan ko wani shopping mall ya kai ya kawo a zuba kamar biliyan ɗaya a ciki sai a dauki wannan sai a gina mashi shagon atamfa da kyallaye shi ma a zuba kamar biliyan ɗaya almajirai ne ba su da komai ba dangin iya ba na baba sai ya basu ya ce ya basu nasu ne su je su ta juyawa ana nan wata rana ya zo wajen shagon sai ya ga wani almajiri ba kaya ba tufafi
sai ya ce da Allah ba ni rancen sai ya ce ma wannan mai shagon kallon da Allah ba ni rancen kallon dubu daya a bashi shi ranci kallon dubu daya sai ya ranta zan biya ka daga baya ba kuma shi da abinci sai ya ce ma wancan shi kuma mai dai shagon da Allah ba ni rancen kilogram na shinkafa daya zan biya ka daga baya sai ya hada ya ba wancan almajiri ya tashi biya wata rana sai ya aiko masa dala biliyan ɗai ɗai dala fa ba naira ba ma biliyan ɗai ɗai anya su suna da gaskiya za su ce biyan su bashi ake yi dama kayansa ne tun asali Allah subhanahu wataala shi ya dauka ya ba su sannan kuma yau da yake biya ba abin da ya karba a wajensu ya ba su kuma sun san ba akan bukata ya karba a wajensu ba to in suna da hankali sai ce to ai dama kayan ka ne ya Allah tun ran da za su bayar na farko din sai ai dama kayan ka ne wallahi shagon gaba daya ba ka dauka ka bashi ai duk ni'imar ka ce muke ciki ranka idan idan bawa ne misali ko amma ba ya ce to ga yana na baka bashi a rubuta ba sai ran da ka zo biya in ka zo biya kuma ka biya ya biya shi kuma da linkin abin da ya bayar dubbai ya rinka bai dauki daidai nashi ya mayar da canji ba to ai bai gaskiya ba sadaka ala kulli halin wannan karamci ne na Allah subhanahu wataala da girmamawa ga mabukata muna yawan ba da kissan wani attajiri kissa ce mai mazza wanda wasu mutane suka zo neman bukata wajensa wani mutum sai ya shiga ya kawo abin da zai kawo din amma da ya je kawowa sai ya dawo ya sako sakon a leda a wani abu da haka ya kunso amma ya fito yana kuka sai almajirin ya ce rike dade idan ba za ka bani bane ai ba sai kai kuka ba kawai ka bani dan me za ka zo ka bani kana kuka ya ce wallahi ba ina kukan zan baka taimako bane a'a ina kukan ban iya gane kana bukata na same ka har gida na kai maka haƙƙin ka bane sai da na bari ka taso har kofar gida na ka zo ka kwanko samun kofar na bari ka zubar da girman ka da kamewan ka ka zo har gida ka kwanko samun kofa dan ka karba wannan abin ne ya sa mun damuwa nake kuka zan ba na faɗa na gani a wata ƙasa wani abu mai ban sha'awa wanda yana cikin fassarar wannan ayar kuma malaiku kuma ma an faɗo mannan wala aka ba su bibiyan abin da suka ciyar da gori da cuta duk da gashi kaman tarihi ne ko labari amma hakikan cikin fassarar ayar kuma a aikace wanda ya dace da zamani mun je wata kasa sai wani kage ya ce yace za mu je wani wajen kasuwanci wajen sayayya haka tabarakallah babban irin su sa hadis to din ya kai ya kawo muka shiga muna ta kewayawa sai a ƙarshe ya ce mu dauki abu daya na dauka muka fito aka zo wajen biya sai naga an bada kati aka bada kati shikenan muka fito to amma kowa zan gani sai ga abu daya kawai ya do a shago dan a mall din da muka fito sai yake ce mu wai ka san menene wannan ce a sai ce wannan ainihin shi ne dan almajirai marasu hali wanda ba za su iya sayayya ba almajirai wanda ake ba sadaka to maimakon a rika ba su tsohuwar riga na mutane da sauransu a sa musu kaskanci a zuciyarsu da ƴaƴansu su rika jin su kaskantattu ne to sai aka yi musu kati kowane talaka almajiri mari hali yana da kati zai je shopping so ɗaya da familin sa yanda masu kuɗi ke sa ƴaƴa a mota a je shopping to shi ma zai je so ɗaya a wata in ya zo kowane yaro zai ɗauki abu ɗaya daidai shi bukatarsa kaman ana siya baba siya min wannan to a ɗauka a sa a trolley ana turawa baba ni ma siya min wannan a ɗauka a saka a je kowane yaro ɗaya abu ɗaya ya ɗauka ƴaƴansa kuma dama an san adadin su an san familin sa an san iyalin sa an san adadin ƴaƴan sa ana ga datin su sai a sa katin shi a ɗauka ga abin da suka ɗauka su tafi sai kuma wata ne zuwa manufan wannan kadai dan ya ɗauka saya masa baban shi yayi ba wai kaskantacce ne baban shi ni ka hannu yake yi a bashi sadaka shi ma ya tashi da jin girma da jin cewon shi ma mai mutunci nace to me yake ya ake kawo kayan yace ai mai sauki ne yace kowane kamfani cikin kamfanonin mu masu
kera abubuwa don duk abin da ka gani a nan to sana'a kai daga cikin kamfanonin mu ne da sun kai kamar 2000 kamfanonin to kowanne kamfani in yayi abu 100 zai ware daya ya kawo nan duk 100 zai kawo daya kawai cikin 100 ya aji to a haka ne abubuwan suke taruwa idan kamfanin hatsi ne misali ko agogo ne to in yayi agogo 100 dubu zai kawo guda 10 ya aji a wannan mall din na almajirai da miskinai mabukata amma za su zo ne su ma su dauka cikin mutunci su fita da leda a hannu su ma kamar yadda masu zuwa sayayya suke fita kaga wannan duka hanyoyi ne na rage radadi alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbiquna ma anfaqu mannan wala aba hanyoyi ne na rage radadi da rage damuwa a cikin zuciyar wanda ake duka waɗannan abubuwa ne da al'umman mu in dai har wasu ma sun kuma na tabbatar waɗannan maki da zaka samu abin bakin ciki kila sai ka je ka samu turawa ma sun fi nisa a cikin aikata irin wannan duk da waɗannan wanda na gani ni musulmai ne amma zaka iya samu waɗanda ba ma musulmi ba sun fi kokari sun fi nisa a cikin tabbaka waɗannan abubuwan wanda addinin mu ya koyar da mu ke mana umarni da shi da haka dai dole ne mu koyi rashin bibiya balle ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gargadi mai karfi cewa la yadkhulu jannata al-aaku li walidayhi wal mudminu khamra wal mannanu bima'a mutumin da yake watan huququl walidayhi rashin ladabi mutunci rashin ladabi ga iyaye bijirewa mutunci haka dai huququl walidayhi rashin biyayya ga iyaye to irin wannan ne rashin biyayya ga iyaye da mutumin da yake addicted giya mai shan giya wanda giya ta zama masa kamar ruwa kullun cikin giya da mutumin da ke gori da abin da ya bayar to waɗannan ba za su shiga aljanna ko da yake ba ana nufin ba za su shiga aljanna da rahman Allah subhanahu wataala ba amma dai ana nufin ba sifan ɗan aljanna ba ne waɗannan Allah ubangiji ya kare mun yi magana da yawa ban sami lokacin da muka bari don amsa tambayoyi ba amma dai insha Allah muna fatan ya zama abu mai amfani gare mu mai zama ya bada zakodan abin da ya kamata na ma'anan waɗannan ayoyi muna karanta alqur'ani ne ba dan mu ji dadin ma'anonin alqur'ani kadai ba muna karanta alqur'ani dan mu tadabbura kuma mu tanziya wato mu sauke abin da muke karantawa a aikace a cikin al'umma kuma dukan mu za mu iya wannan idan muka zama al'umma idan muka hadu a duk inda muke fa babu shakka kamar yadda na faɗi mutanen mu attajiran mu suna da san alkhairi kwarai da gaske mafi yawa waɗanda na gani suna da san alkhairi za a ga mutum ya gina masallaci da yawa ya gina makarantu ya gina kaza to amma hanyar gudanar da aikin alkhairin kansa hanyar da za a sa wannan alkhairin ya zama mai yawan amfani shi kanshi wani ilimi ne wata sabuwar peji shafi ce da muke buƙatar mu buɗe ta domin ƙara amfahiya da al'umman mu wallahu a'lam wannan yana cewa pension contribution dinsa ya wuce naira miliyan 8 to ya zai yi zakka mafi yawan malamai sun tuka akan cewa ba zai yi zakka ba har sai kuɗin ya shiga hannunsa zai fitar su ɗaya kawai lokacin da ya sami kuɗin amma wasu kuma suna ganin da yanzu haka na sanar da suke ta ƙoƙari su yi kamar su kaddamar da nema zuwa ga majalisa cewa a rika baiwa musulmai percentage din zakkan tunda dai dukiyarsu ne a aje a duk shekara don su ba da zakka ga wanda dukiyarsa ya kai misalin zakkan ma'ana dai an yi sabani amma kawai mafi rinjaye shi ne tunda kuɗinsa ne da yana matsayin kamar kuɗin bashi ne wanda ba ya hannun mutum mutum ya ce mutum zai iya watsa ruwa a jikinsa yayin wankan janaba ba tare da alaula ba in yayi haka wankansa yayi in dai ruwan ya game duk jikinsa mutum ne yayi niyyar sallar azahar amma bakin shi sai ya ambaci da asar niyyarsa Allah subhanahu wataala yake kallo so da shi kuma niyyarsa sallar azahar ne sallar azahar yake mutum ne yake ɗauki azumi amma bai furta niyya ba ba dole bane sai ya furta niyya in dai yayi niyya ya kwana da niyyar azumi din a cikin zuciyarsa furta niyya ba dole bane tare karfafan kawai niyyar zuciya ne wannan ya ce Krista ya baka kaya zaka iya sawa kwarai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma Krista ya bashi kaya ya sa sallallahu alaihi wa sallam
ai ba wanda yace wanda ba musulmi ba zai ba ba za a yi zunci ba zai baka kifafi ko sauransu wannan yace wane ne wali alladina amanu wa kanu yattaqu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace alladina izaru zikrallah wanda an gan su ake tuna Allah wani na tambaye menene hukuncin aikin banki saboda riba aikin banki domin kare haƙƙin dukiyar musulmai da suke kasuwanci da suke aje da shi da kuma water representation na al'ummar musulmi da sauransu a kasashen da bankunan su ba tsarin musulunci bane ai ya zama wajibi wannan aikin domin aje a kare wa al'umma haƙƙin su wato akwai wani karatu insha Allah ina son mu sami rana mu yi shi sosai wata rana ko cikin Ramadan ko wajen Ramadan shine fardu kifaya aikin banki anan duk da akan mutumin ya aika ya je waje wanda ana mu'amala da riba da sauransu to amma fardu kifaya wani lokaci yakan fi fardu ainin banki saboda shi anan zai je ne dan ya kare haƙƙin al'ummar musulmi saboda ya je ya wannan aikin fardu kifaya saboda in ma da laifi na wancan sai wannan fardu kifaya din ya share wancan laifin da ke ciki na kasancewa kuma mun sani dai a bani darura abubuwa da yawa suna kuma al-Izzu Abdussalam ya faɗi wannan a cikin fatawansa ina zatan ikamul ahkam cewa idan al'ummar musulmi ya zama suna wani bi'a wanda yake mu'amala da riba kadai ake da wanda ba musulmi ba kuma in musulmai suka janye wa wannan mu'amala zai haifar musu da rauni da kaskanci su kuma waɗansu za su yi ƙarfi ta dalilin wannan to babu laifi a matsayin fardu kifaya saboda ƙarfin musulmi al'ummar musulmi wato ƙarfinsu na tattalin arziki muhimmi ne a wajen Allah a matsayinsa na fardu kifaya to babu laifi a yi irin wannan mu'amalar domin al'ummar musulmi su yi ƙarfi wannan fiqh ne gaskiya mai zurfi wato fiqh ne da yake kallon maslahan al'umma gaba ɗayanta kafin maslahan mutum shi kadai akan kansa Allah ya gane irin wannan ne ya kai mu wani bawan Allah wani yake cewa da Allah subhanahu wataala zai tsirar da al'ummar musulmi zai daukaka ta ya bata daukaka ya tsirar da ita zama al'umma madaukakiya tana kan abin da Allah yake so amma sakamakon haka shi ya zama za a saka shi a wuta to zai yadda ina fata an fahimta dan Allah zai daukaka addinin musulunci addinin sai sami daukaka al'ummar musulmi su zama madaukaka kuma su zama suna kin abin da Allah yake so amma harajin haka shi akai shi wuta to ya yadda wannan kimman shukuri da wancan fardu kifaya ne kimman shukuri karshen shukurin kenan dalilin wannan mai aka shi wutan sai wajen a wajen ya zama kunni barkan wa salaman ala ibrahim mai sallan isha zai iya bin mai sallan tarawihi a matsayin jami'i a wajen imamu malik ba zai bi a wannan yana tambaya akan nasu ne wato ayan da ke cewa manan manin safin ayatin aulun sa yana cikin khairin minha wa mithliha a wato ashari wata aya ashara wata aya azo da wata aya mai mabanta wato abin da ake nufi da khairin minha wanda zai fi zama wa al'umma sauki ba ana nufin Allah wata ayan Allah ya fi wani ayan Allah alkhairi bane a wanda zai fi zama maslaha ga mutane domin wasu ayoyin za a sauke su don wata maslaha ce ta lokaci to idan lokacin ya wuce to akwai abin da ya fi dacewa kuma da maslaha ta har abada to sai a share wancan wanda ta shafi maslaha na wani lokaci sai a kawo ayar da ta shafi maslaha ta har abada to haka irin wannan shine ake nufi da bi khairin minha aw mithliha wallahu a'lam sallu ala nabiyyi karim sallallahu alaihi wa sallam sayyidina muhammadin fil awwalin wa sallu ala sayyidina muhammadin fil akhirin سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله وبحم